I'm going in, bismillah, zana fara, baka dara, ni da yau na fara, Mr. Abba. Ai ga nan. Wai wannan Shine. kai wannan ne ya karya ba. Muhammadan. Wannan kai amma ka ban kunya dan ilu billahi. Wannan dattijan ne zai karya ma gaba. Ba ai baba baka san me faruwa. Kai dai ka san dattijan nan ba wanda bai san shi a garin nan ba. Indo da shaidan zirni ana biyan shi kuɗi in za ka yi aure. A gane in baka da iyaye je zaman ba baba. To wannan dattijan na same shi ka san a makaranta na yi laifi. An ce sai na kai iyayena kuma kai ka san ni ba dan iya kai babana ba saboda hawan jinin da yake damun shi. Kawai na dauki bawan Allah nan muna zuwa makarantan. A mai gida wannan yaron naka ɗan iska ne. It's very stubborn. Makaranta ta tana a natse amma daga zuwan shi ne shaye-shaye, shi ne kwace. In fact shekaran jiya ina zaune a nan ofis aka zo aka gaya min cewa ga ya can a kango ina wata riya da ne. Ka ji abin da ya faru kenan. To dan iliya kake so ai da bawan Allah nan. Kawai a mai kaciya. Abarin Kaciya? Don abarin kai. Dan diso rike bu wannan. Tale mun shi. Ku tale mun. Ara kai ne. Dan Allah da Annabi ko za ku mun kaciya.